Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga masu buƙatar koyon turanci ta hanyar wayoyinsu na tafi da gidanka wato handset. Kana zaune a ɗakinka, ga dama ta samu. Akwai program da muke gudanarwa kamar haka. English classes, wato tsarin koyon turanci tun daga tushe a online, wato ta hanyar WhatsApp kenan. Wannan karatu zai kasance kwanaki 5 a sati, wato daga Monday zuwa Friday, daga Litinin zuwa Juma'a kenan. Kuma karatun zai ɗauke ka har tsawon watanni 5 insha Allah. Bayan nan kuma a yi maka jarabawa, kuma a damƙa maka takardar shaidarka wato na kammala karatu, wato certificate kenan insha Allah. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.